Muhimman tambayoyi guda 10 akan matsalar tsaro da ta'addancin da ake yi a Najeriya. Tambaya ta farko, me yasa matsalar tsaro take karewa a Najeriya tsawon gwamman shekaru kuma suwaye suke amfana da ita? Tambaya ta biyu, suwaye suke ɗaukar nauyin ta'addancin da ake yi a Najeriya tsawon lokaci kuma me yasa har yau babu wata gwamnati da ta taba kama suna? Tambaya ta uku, daga ina 'yan ta'addan Najeriya suke samo makaman da suke amfani da su tun da dai mu ba ma kerawa? Tambaya ta hudu, me yasa duk da an san dukkanin wata maboyar 'yan ta'addan Najeriya amma har yau an kasa zuwa a karar da su cikin kankanin lokaci? Tambaya ta biyar, ina ake kai dukkanin kudaden da ake warewa bangaren tsaro a Najeriya kuma suwaye suke cinye waɗannan makudan kudade? Tambaya ta shida, me yasa a mafi yawan lokuta jami'an tsaro ba sa kai dauki wuraren da 'yan ta'adda ke kai farmaki ko da an sanar da su, sannan me yasa wasu lokuta ake janye su daga waɗannan wurare gab da za a kai hare-hare? Tambaya ta bakwai, me yasa matsalar tsaro a Najeriya ta ƙara kamari daga lokacin da Trump na Amurka ya zargin ana kashe Kiristoci a Najeriya? Tambaya ta takwas, me yasa dukkanin ta'addancin 'yan ta'addan Najeriya akan talakawa yake karewa maimakon 'yan siyasa masu kuɗi ko kuma masu mulki, tunda dai suna ikirarin ana tauye musu haƙƙi ne? Tambaya ta tara, ta yaya za a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya kuma yaushe ne za a kawo? Tambaya ta goma, wanne mataki ya kamata 'yan ƙasa su ɗauka domin tseratar da rayukansu, lafiyarsu da dukiyoyinsu kafin wannan matsala ta tsaro ta cinye kowa? Ku rubuta mana amsoshin waɗannan tambayoyi a sashin tsokaci da ke ƙasa. Ku dangwala wannan bidiyo alamar yatsa sannan ku yaɗa shi zuwa ga abokanku. Ni dai sunana ɗan Afirka, an haife ni a Afirka kuma ina alfahari da Afirka.